Tana ta kwarara bai na masu rukodo ya kamata a rukodo a kwakwalwa a ɗauka a ba da yawa ta ɗauka sai ma ranar ladin ya kukara ta jama'a na fi so dai ku ga bakin wato ainihin darakta muna cikin yanzu da muka samu ƙarin wanda za su taya murna ranar wato ainihin gobe idan Allah ya kai mu dama